Wata amarya ta kori dangin angonta daga gurin shagalin bikinsu. Ita dai wannan amarya ta yi wannan katon aikin ne sakamakon rashin bin dokokin wajen wannan biki da su waɗannan dangin ango suka yi, waɗanda an riga an rubuta su tun a katin gayyata. Waɗannan dokokin dai su ne ba a buƙatar kowa ya je da yara gurin wannan biki kuma da irin kayan da za a saka, inda aka ce kowa zai iya saka duk kayan da yake so amma banda fararen kaya. Ba a buƙatar kowa ya sa fararen kaya sai amarya ita ɗaya tak. Wannan amarya dai ta ce sun zauna da danginta da kuma na angon tun kafin biki, kuma kowa ya amince da dokokin, sun yarda ba za su saka fararen kaya ba kuma ba za su je da yara ba. Amma ga mamakin amarya, ranar biki ana tsaka da shagulgula a gurin bikin sai ga dangin ango sun zo tare da yara rututu. Kusan kafatanin yaran dangin nasu suka ɗauko. Ita wannan amarya ganin suna shirin ɓata mata biki sai ta fusata ta miƙe ta fatattaki dangin angon, tana sababin ita ta gaji da waɗannan tsofaffin al'adun nasu na gargajiya. Ta daɗe tana haƙuri da su akan hakan, domin kuwa sun ce ba za a siyo kek ɗin aure ba sai dai su siyo abinsu daga gida, domin haka al'adarsu ta tsara. Ita da angon suka haƙura suka bar batun siyan kek, amma aka cimma matsayar kar wanda ya sa fararen kaya kuma kar a je da yara. Sai kawai a ranar biki dangin amarya ne kawai suka bi waɗannan dokoki, domin kuwa dangin ango fararen kaya suka saka, sannan suka zo da duka 'ya'yansu har ma da jarirai. Waɗannan dalilai ya saka amarya da ango suka kori dangin angon daga gurin bikin. An kammala taron lafiya, amma saboda abin da ya faru amarya da ango suka dakatar da sauran shagulgulan bikin. Bayan bikin wannan al'amari da ya faru ya sa dangin ango suka yi Allah wadai da wannan auren. Kuma gaba ɗayansu ma'auratan suka zama tamkar mujiya a cikin dangi, wanda hakan ya sa amarya ta yi da na sanin abin da ta yi.